zaɓina a soyayya. Zan kaɗe na yau na sarariya, kai ne ka zamo saba zaɓina a soyayya. A danna subscribe da alamar ƙaraurawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shirye. Mun gode da kallon tashar Ashanti TV Hausa. Fitacciyar jarumar Kannywood wacce kuma take ba da gudunmawarta a ɓangaren shirya fim a cikin masana'antar watan Rahama Sadau. Ta cika mabiya a shafinta na Instagram mutum ɗaiɗai har miliyan 2. Domin nuna farin cikinta da kuma nuna godiyarta ga mabiya bayanta, ta wallafa cewa a cikin harshen Turanci. Na gode da kuka kasance da ni a nan. Da a ce babu ku, da ban kasance a nan ba. Soyayyarku da goyon bayanku a gare ni, ina matuƙar godiya a gare ku. Ƙwaya, ku yi ƙoƙari ku kai miliyan 10 a cikin wannan shekarar. Jin kaɗan bayan ta wallafa hakan, sai ga magoya bayan nata suka dinga rububi gurin taya ta murna da kuma yi mata fata alkhairi. Fatan mu a nan shine Allah ya ƙara ɗaukaka. A danna subscribe da madanni mai alamar ƙaraurawa domin samun sababbin shirye-shirye da ɗumi-ɗuminsu daga zarar mun ɗora. Kada ku manta, tashar Ashanti TV Hausa ta ku ce.